Masu sauraro barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da jimirin sake saduwa a cikin labaran namu daga ƙasar ta jamhuriyar Nijar, wanda masu sauraro sai ka gyara zama domin ka ji abin da muke tafa da shi akan wato sababbin ziyarce-ziyarce da shugaban majalisa shugaban ceton ƙasa Birgediya Janar Abdurrahman Chani ke ci gaba da yi a ƙasashen duniya. Wanda a yanzu haka yana ƙasar Turkiya don ganin wato ya yaukaka alaƙar da take tsakanin jamhuriyar Nijar da kuma wato ƙasar ta Turkiya don ganin wato ƙasar Nijar ta samu ɗimbin ci gaba. Wanda babu shakka masu sauraro kasancewa tun hawan mulkin wato wannan shugaba wato Janar Abdurrahman Chani a ƙasar ta jamhuriyar Nijar kan yi faɗi tashi ganin wato ya kawo ƙasar ta Nijar wato ci gaba. Wanda babu shakka yanzu haka wato Nijar ta kasance wata ƙasa wato a yankin Afirka mai tasowa wato da ci gaba, wanda yanzu haka a da wato Nijar ta kasance koma baya, amma a yanzu haka wato Nijar tana cikin sahun gaba a ƙasashen Afirka wanda suke kirkire-kirkire wanda kuma wato suke kawo abubuwan ci gaba tun lokacin wato zuwan mulkin soji a ƙasar ta Nijar. Wanda babu shakka yanzu hakan ƙasar na ci gaba da faɗin albarkacin bakin su game da yadda suke ganin wato wannan mulki da yake ci gaba da wakana na soji a ƙasar ta Nijar, wanda suke ganin wato ƙasar Nijar za ta zama wato ƙasa wato wadda ta fi kowace ƙasa a ƙasashen Afirka idan babu shakka shugaba Chani ya ci gaba da kawo wato wannan muhimman ayyuka na ci gaban ƙasar ta Nijar. Masu sauraro na muka kama ƙarshen wannan rahoto namu akan wato ziyartar shugaban ƙasar Chani zuwa ƙasar Turkiya a wannan lokaci. Amma masu sauraro kada ka manta idan ya kasance ne shigo ka channel ɗin nan tamu ta farko, daga dangwala mana alamar subscribing sannan ka dangwala mana alamar ƙararrawar sanarwa. Mun gode da ziyartar wannan channel ɗin tamu.